Libya da harshen Misrawa. Wannan suna ya samu ne daga ƙabilar Libo da suke zaune a tsakanin jihohin da suke tsakanin Misra da Tunisia. Daɗin daɗawa a kan ƙabilar Libo kuma akwai ƙabilu 'yan asalin Libya kamar ƙabilar Amazic da ƙabilar Phoenician. A ƙarni na 6 kafin aihuwar Annabi Isa, daular Kurtaja ta mamaye Libya duk da ƙarfin ta. Romawa sun ƙwace ta daga hannunsu. A ƙarni na 6 bayan haihuwar Annabi Isa, Bizantinawa suka mamaye Libya, kuma a ƙarni na 7 bayan haihuwar Annabi Isa sai Larabawa suka shigo Libya. Libya ta samu ire-iren iko kamar haka: mulkin kafin tarihi, lokacin Fenikawa da Girgawa da Rumawa. Lokacin Libya tana ƙarƙashin mulkin Amauiyawa da Abbasiyawa a shekara ta 644. Lokacin mulkin Turkawa a shekara ta 1551 zuwa shekara ta 1911. Lokacin mulkin Italiya a shekara ta 1911 zuwa shekara ta 1943. Lokacin mulkin Birtaniya da Faransa a shekara ta 1943 zuwa shekara ta 1951. Lokacin samun 'yancin ƙasa shi kuma ya rabe gida biyu. Ɗaya lokacin mulkin sarauta shekara ta 1951 zuwa shekara ta 1969. Na biyu mulkin Muammar Gaddafi shekara ta 1969. Har yau Libya ta zama jamhuriya tun shekara ta 1977. Yawancin 'yan Libya musulmai ne kaso 97. Sauran addinan kashi 3 kawai, Kiristoci da Yahudawa ne. Kuma Libya ba ta da shi'a samsam. Mabiya addinin Yahudawa yawancinsu sun fita daga ƙasar bayan shekara ta 1967. A yanzu saura 'yan tsirari a Turbule.